To abubuwan dai kamar yadda ka faɗa ita matsalar tsaro wata abu ce wadda lallai ɗaya ake a shiga rijiya ba kai saka ce za ka ɗaya ka fito ba don sai ka duba ga waje ba don ni ko ta ɓangare na ma shi yasa na zo da wani abu na misalin kawar wanzar da zaman lafiya ko kuma tabbatar da shi sai na ce na sa gasa a matsayin na ɗan Najeriya kuma ɗan Arewa. Akwai gasa wadda za a yi ta muhimmancin a wayar da kan mutane akan zaman Najeriya lafiya shine zaman ka lafiya. Yadda muka ce za mu yi da 'yan komedi da mawaƙan fina-finai da na siyasa da mawaƙan gargajiya da mawaƙa na hip hop. Kowane rukuni akwai motar da aka sa za a bayar da keke napep da babura kuma da kuɗi a kowane rukuni na mutum 10. Kuma wannan abun ba wai cewa aka aje a gasa mun ba mu za mu zaɓa ba. Za a sa wannan waƙoƙi a rediyo musamman waƙoƙin minti 1 da rabi minti 2 kattauce minti 2 da rabi zuwa 3. Za mu yi wannan taron ne 27 ga watan nan da zai shiga Allah da na March. Wanda suke sauraron waka su zo su zaɓa. Mutanen da suka saurari waƙoƙin nan su za a ba su kwana 4 ko kwana 5 ko 7. Su sun saurari waƙoƙin kullum ana sawa awa 2. In an cire wannan a sa wannan. Su sun ji kowace. Su za su ce wane ya yi ƙoƙari. Wane ya fi wane. Magana ce kawai ta Najeriya. Duk wanda zai waka ba ruwan shi da ni. Ba wata gwamnati ba wannan ni na ce na sa wannan matsayin na ɗan Najeriya. Za mu fara karɓa daga 1 ga watan 3 zuwa 10 za mu rufe. Kamar da yadda aka yi bayani na maganar gasa da waƙoƙi da komedi da waƙa hip hop da ta siyasa da ta fina-finai da na gargajiya, to a ɓangaren bidiyo ne muke da ƙarin bayani. A ɓangaren bidiyo na komedi kamar yadda muka faɗa da yin mutane su za su zaɓa waɗanda suka ci wannan gasa ba mu za mu zaɓa ba. Shi yasa muka ce to za mu sa wannan waka a facebook dina kenan, wanda wannan account din na facebook Dauda Adamu Abdullahi shine a facebook. Wannan shine account dina Dauda Adamu Abdullahi, ba ni da wani account wanda ya wuce wannan. Don wanda ka gani in dai ba wannan bane to ba na bane, saboda akwai wanda suke budewa wani sa rarara wasu sa official duk ba na bane. Wannan Dauda Adamu Abdullahi shine facebook dina, kuma a kan shi za a yi wannan gasa ta maganar comedy wanda za su yi bidiyo na comedy. A nan za a ɗora, a nan za ka yi comment da wanda kake ganin ya dace ko ya cancanta ko ya faɗakar da kai, shine wanda za a tantance. Wanda kuma za su yi wannan, wanda za su ga wannan gasa kuma ga lambobin da su turo wannan ko waka ta audio ko kuma shi wannan bidiyo na comedy za su sa a 070 6709 0960. Zan faɗa da Hausa 070 67 09 60. Akwai kuma 081 sai kuma 21 sai 00 sai 15 sai kuma 80. Zan maimaita ɗayan ma. Akwai 081 21 sai kuma 00 sai kuma 15 sai kuma 80. Akan waɗannan lambobi za a tura ko bidiyo ko audio wanda ya komedi, mai waƙar gargajiya, mai waƙar hip hop, mai waƙar siyasa da ta fina-finai, duk anan za a tura. Wancan za mu ji a rediyo, wannan kuma za mu sa a facebook mutane su zaɓa da kansu. Akwai kuma real Dauda Rarara a Instagram, a nan ma za a rika ɗorawa waɗanda suke gani za mu rika bayanai, za mu rika update da mutane abin da ake ciki. A takaice kenan wannan na ɗan faɗa kafin yan kwamiti su zauna kuma su yi, in mun je samina an gama za su faɗi duk abubuwan da ya kamata. Wannan daman na faɗa, wannan na yin ne saboda mutane su fahimta. Facebook ɗin nan Dauda Adamu Abdullahi shine nawa. Dauda Adamu Abdullahi a Facebook shine account dina. Kada wani je ya sa ku a wani layi ko ku je kuna comment a wani layi, ba nawa bane. Dauda Adamu Abdullahi a Facebook.
real dauda ka wuce rarara a Instagram, akwai Twitter da sauransu, amma waɗannan dai su ne waɗanda muke zamu amfani da su a wannan gasa. Muna fatan Allah ya ba mu rabo sa'a, muna fatan Allah ya ƙara wa Najeriya zaman lafiya, musamman arewa da ma duniya gaba daya. Na gode. Daga mu sai mu ba mu ya ci zaɓe sai murna. daga mu sai mu Yau gashi manoni ta nuna. daga mu sai mu Nijar ko ta ina na murna. daga mu sai mu Shugaba na ƙasa bazu. daga mu sai mu Shugaban Nijar bazu. daga mu sai mu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. Sida Muhammadina Abban Fatima sani naka yana da faɗi. Abdullahi bin Salam sanda ya zo ya faɗi. Amsoshin da ka bashi da hasuna da daɗi. Duk iliminsa sai ya farja maka sai ya dina. Ta fice ta kowa fita a fili nuran kulli. Sayyidul kulli ya munhan. An gaida nuran kulli. Sayyidul kulli ya munhamina. Mamaki cikin lamarin mai gyara hali. Mamakar ruwa na zuba hannun da daidai. Masu daraja sahabbai sun sha sun kalli baiwar rabbuna da kyautarsa a gabana.